Tofa wata sabuwa yanzu 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Zamfara, inda suka zagaye wasu ƙauyaku, wasu suna harbi da bindiga a gefe, wasu kuma suka shiga cikin wannan ƙauye, duk wanda suka samu su harbe shi da bindiga, wasu kuma za a kamo su da ransu bayan an hura wuta wajen gari. Duk wanda aka kamo da rai sai a kama shi a jefa shi cikin wannan wuta. Idan ya yi yunƙurin zai fita daga wannan wuta ya ruga da gudu, sannan kuma a sa bindiga a harbe shi. Haka wannan 'yan bindiga suka dinga ta'addanci suna kashe mutane ba tare da an musu wani laifin komai ba. Abin da zai baka mamaki shine inda wannan babban malamin addini ya ce yau idan malamai ne suka zo suna wa'azi, a bi Allah, a bi manzon Allah, a bi uwa, a bi uba, idan suka fito suka gaya ma gwamnati gaskiya sai ka ga 'yan sanda sun zo za su kama su su tafi da su, inda ya ce to lallai idan sun faɗi gaskiya sai dai in an kama su a haɗe su. Amma abin da ya kamata a ƙasar nan shine a tabbatar an yi maganin waɗannan matsalolin da suke faruwa, domin irin cin mutuncin da 'yan bindiga suke a ƙasar nan kai baka isa ka ce za ka iya lissafa su ba. Domin ko kwanan nan akwai wani faifan bidiyo da ya fita inda aka fiyar da wani bawan Allah dan kimanin shekaru 45, inda ya ce lalle 'yan bindiga sun sace su sun kai su daji, kuma kafin a sako su sai da 'yan uwansu da abokan arziki suka ɗauki kimanin kuɗi miliyan 1.555 dukkan suninsu waɗanda aka sace a wannan lokaci suka ba waɗannan 'yan bindiga. Amma saboda tsabar rashin mutunci na wannan 'yan bindiga lalle ba su sake su ba, haka suke rike su, inda suka samo jarka sai su yanka wannan jarka sai ta kama da wuta a dinga diga maka a hannu, gaba ɗaya hannunsa sai da ya sabile ya ƙone, inda har sai ɗan yatsan shi ɗaya ya fita. A yanzu haka idan ya ɗaga hannunsa za ka ga hannun gaba ɗaya ba zai ƙara aiki ba, hannun ya lalace saboda irin azaba da 'yan bindiga suke mutane a daji. Sannan kuma wannan bawan Allah ya ce lallai abokinsa a gabansa suka ɗauki icce suka buga mishi, wani take yanke abokin nasa ya rasu. Ya ce daga baya sannan aka shigo su, ya ce lallai irin wannan azabar da ya gani wajen 'yan bindiga da ya san haka za ta kasance da shi, to lallai ko da wasa ba zai da wannan 'yan bindigan su tafi da shi ba. Da tun lokacin da suka kama shi a wajen gari, to da tun a lokacin ya musu jayayya sun riga sun kashe shi domin ya samu ya huta, inda ya ce gaskiya irin azabtarwar da 'yan bindigan nan suke wa mutane a daji to lallai tun da yake a rayuwarsa shi bai taɓa ganin ta ba. Sannan ya ce irin makaman da ya gani a hannun 'yan bindigan nan, ya ce hatta jami'an tsaron Najeriya lallai bai taɓa ganin wata bindiga mai girma kamar na irin 'yan ta'addan nan ba. Domin ko da wani lokaci za ka ji idan 'yan bindiga suka garkuwa da mutane, idan suka dawo suna baka labari cewa irin bindigogin da suke hannun wannan ɓarayin daji sojojin Najeriya ba su da shi. To amma abin da zai baka mamaki sun su 'yan ta'addan nan a ina ne suke samu wa'annan bindigogin wanda nasu har ya fi na soja. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Wallahi yazo, wallahi jiya da naga wani bidiyo yadda wasu Fulani ke kashe wasu mutane, wallahi ban iya kai ƙarshe ba saboda tarwai bala'in tsoro. Sun kai hari wani gari sun hura wuta, mutum da ran shi za a ɗauke shi a jefa shi cikin wuta saboda bala'i sai dai ka je na fashewa. Ɗaya yana cewa harbi wancan, sai ka ji tush wallahi kamar wasa, sai dai ka ga jini na kwarara. Wannan sassare shi ya ta sara kuwa ana saran ɗan adam naman jikinsa yana budewa. Safkud dima, zubar da jini, ya za a yi a bari a ƙasa gwamnati ta sa ido ana zubar da jinin bayin Allah kuma a zauna lafiya? Wallahi bai yiwuwa. Ba yadda za ana zubar da jini. Wannan bidiyo wallahi ban so me yaɗa shi ma, don ba abin da baka yaɗa a cikin shi. Kaga mutum bai mai da rai komi ba, wannan ya mutu, a bai mutu ba, ƙara mai bullet, ƙara mai harsashi, kuma ya ƙara mai. Mutane suna magana ana ji, suna ɗaukar bidiyo ana ji, wai duk waɗannan ba za a kama su ba, wai sai kawai don kai kayi wa'azi sai ga wasu mutane da babbaƙun kaya, malam muna neman ka. To idan na zo ku haɗe ni, wannan neman laifin shi kake, wancan kuma laifin sa ne ya tabbata, wa ya kamata ka fara kamawa? Ba haka ne suke yi ba? Yanzu haka da muke nan wurin mutanen suna nan, duk abin da muka faɗa sai sun kai musu. Wani ɗan uwa yana lissafa min duk abin da na faɗa, duk abin da na ce sai da na ji ya faɗa, duk abin da ake yi, da inda kake shiga, da inda kake fita, nawa kake samu, nawa kake kashewa, ina kake cin abinci, me ka fi so, duk sun iya. Ashe kun iya kokkofi dama, amma kuka kasa gano Bello Turji.
kuka kasa gano dogogi ɗaya, ƙarya kuke wallahi, ya nuna ba dan Allah kuke ba da gaske kuke ba wallahi. Wallahi duk mutumin da yake da imani ya ga wannan bidiyo sai ya zubar da hawaye. Dan adam yana zaune lafiyarsa amma ba yadda ya iya a sa bindiga a harbe shi yana kallo. Ba kwanan nan sun sake sako bidiyo ba, mutane guda uku suna kawo musu kuɗi, an ƙi kawo kuɗin, ukun suka harba guda ɗaya, suna tambayan biyun ya mutu ko bai cika ba, suka ce ya cika. Ce to ku ɗauki gawarsa ku yar, waɗannan da kuke ga in ba ku kawo kuɗin ba su ne na gaba. Ɗaya ya ce jama'a in ba ku kawo kuɗin nan ba za a harbe ni, don Allah ku kawo. Wannan fa shine rayuwar da muke ciki. Menene ya tsoma mu cikin wannan masifa da muke ciki a yanzu? Munanan halayenmu ne, munanan halayenmu, cin amana, wannan a fili yake. Wannan ba ma abu bane wanda yanzu ba magana ake waye ma mai amana ba, a'a. Sun kashe sarkin gare su. To mutanen garin Tsiga a ƙaramar hukumar Bakori ta jihar Zamfara sun ƙone gidan sarkin garinsu. Sun ƙone gidan sarkin garinsu. To me yasa? Wato wannan sarkin dai kamar yadda kuke ganin na gaya muku, wato yana ɗaya daga cikin 'yan ta'adda, ma'ana dai ƙungiyar ta'addancin da take wannan yankin wato ya tashi ce ko in ci ƙarƙashinsa take. Sannan duk ta'addancin da ake yi fa idan an ɗauki 'yan garin to fa sai an bashi nashi kaso, ko kuma in ce sai an kawo mai sai yanda ya so, sannan kuma da shi ne za a zo a yi zan makoki cewa Allah ya ba su zaman lafiya. Wannan fa ba sabon abu bane, domin ko a cikin garin mu ma wallahi ko a cikin garin mu ma sarkin da ya yi mulkin mu shekarun baya ko in ce wata shekara ɗaya da ta wuce, wallahi da shi in 'yan ta'addan suka zo da shi ake tunkarar su, amma fa daga bisani aka gano cewa wannan dabar tasa ce. Ni duk wanda ya san Zamfara ya san wannan garin namu ya san cewa wannan abin ya faru ba ƙarya bane ba. To haka ma ya sake faruwa a ina, a cikin garin Tsiga na karamar hukumar Bakori kuma cikin jihar Zamfara. Idan ba kuma ta kwanakin ba ko in ce watannin da suka gabata ma hakan ya taɓa faruwa a cikin wani garin hallaure a cikin jihar Zamfara. To shi yasa muke ga muku da 'yan gari ake can gari, da 'yan gari ake can gari. To da bara an gaya muku abin da ya janyo wannan abu. Wannan sarkin dai idan 'yan ta'adda sun ɗau mutane, ka gane ko aka ba da kuɗin, sai a ga bayan kwana biyu an neme shi an rasa ina yake zuwa. To sannan dai kuma an taɓa kama wani ɓarawo, wato a kwanakin nan da aka kama ɓarawon nan sai ya nuna cewa kar a kashe wannan ɓarawon, kuma ya rungumi ɓarawon ya sashi cikin gidansa a zuwan wai zai masa tambayoyi. Nan da kwana biyu kuma sai aka nemi ɓarawo aka rasa, kuma kai da aka baka tsawon ɓarawo kuma ka ce wai ɓarawo baka san inda yayi ba. Hakan ne mutane suka kama cewa okay, dama zargin da suke ya tabbata, kawai suka shiga cikin gidansa, kawai suka fara babballa komai suna kokoriya kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon namu. Hallau dai yanzu sarkin yana ta rai hannun Allah, domin na samu labarin cewa yana a kwance a asibiti ba ma ya gane wa ya zo. Ni wallahi sun ma raga masa, domin ni in tamu ake biya wallahi da kashe shi za a yi, kamar yadda muka wa sarkin garin mu kan bamu samu mun kashe shi ba, amma fa baya a kwata-kwata a yankon a area da muke, watakila ko ya ma koma da ba ko kuma waye dai bamu sani ba. To Allah ya ba mu zaman lafiya, a daure a share din wannan bidiyon. Inda kuna tare da Zamfara Vlog to fa ba za ku taɓa rasa samun update akan matsalolin arewacin Nigeria ba. Sannan ku da mamakin ta aka nake samun wannan labari, domin it is my head is only me know how to do that.